Assalamu alaikum Rasulallah manzona, assalamu alaikum Habiballah ga begena. Ya Rasulallah kai ne ra'ayi na ta zuciya, tun ina jinjiri uwa da uba suka yi nuni na kama. Ya Rasulallah kai ne ra'ayi na ta zuciya, tun ina jinjiri uwa da uba suka yi nuni na kama. Ya Rasulallah kai ne ra'ayi na ta zuciya, tun ina jinjiri uwa da uba suka yi nuni na kama. Bari za ni kira sarki Allah dai mini rai, jalla ina roƙo dubun salati kai linki a garai, sada sabu ciki da auliya ko da ba su da rai, jalla amin da faɗi domin ko ba ni da shi, wanda ya ɗau hanya ta Allah annabi ya yi dace da masoyi. Ya Rasulallah kai ne ra'ayi na ta zuciya, tun ina jinjiri uwa da uba suka yi nuni na kama. Annabi ne shi ne bai da tamka bai da kama, jalla ya zaɓe shi ya zarce duk halittu ya yi daban. Gata ne abun sarki lahu jalla yana ji da shi, kukan ta zuciya gashi har ma ijiya, ko a mafarki na ya jalla da in ya gamo da wani masoyi. Ya Rasulallah kai ne ra'ayi na ta zuciya, tun ina jinjiri uwa da uba suka yi nuni na kama. Imamin masana ya salam alaika Rasulallah, gayatul uswa kai ne kana muna yin kwalla, do isar mai sa kai za ya kira ya yoshe na, sannu mai bela fitilar Allah, wanda diga ya dige kama aiki ya gama yin dace. Habibi ya Rasulallah kai ne ra'ayi na ta zuciya, tun ina jinjiri uwa da uba suka yi nuni na kama. Ya Habiballah ya Rasulallah wanda nake ƙauna, kansa a ɗoraina.